To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A farko muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya azurta mu da azumtan wannan wata na Ramadana da ya shuɗe mai albarka mai falala mai rahma. Allah ka sa muna cikin wanda suka dace. Sa'annan muna ma Allah godiya da yana mana wannan rana ta Idi da abin da ke cikinta na alheri. Lallai abin da na yi bayani akan imani, akwai abin da ya kamata kullum fahimta, abin da yake na sunna kauniya, sunanul ilahiyya. Akwai abubuwa na wato da suke sune asasi, sune tushe. Idan suka samu to sai su samar da sauran abubuwa. In aka rasa su shikenan sai su haifar da duk abin da ake kuma tsammani. Yanzu bayanai da duk Prof ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara umarta shi da shi ilimi, karatu. Aya ta farko da ta sauka akan iqra, ayi karatu. Amma banda wannan aya bayan saukata, abinda annabi ya shekara 13 yana ta gwagwarmaya shine kan aqida, imani, yadda wato a zukatan mutane. Idan imani ya dasu, to wanda zaka fitar product ɗinka, soja zai zama, ɗan sanda zai zama, immigration zai zama, ɗan kasuwa zai zama, duk wani ɓangare na rayuwa ƙarƙashin imanin nan baka da matsala. Ya tafi shi kenan ka huta. Amma bai da imani, duk abin da Prof ya lissafo ɗin na problem za su faru. Domin so yanzu ka ɗauki tsaro da ake magana a Najeriya, sojojinmu kai ka ce kamar su ne suke sabbaba ma abin ya ci gaba. Yau an kai ni ina bariki tsare, an kai ni wani checking point, duk wanda za su wuce kuɗi zan samu. Rigingimu ya zan in yadda wannan abin ya ƙare. Da can ina bariki amma za a turo min kuɗi kula da waye tsawon lokaci, sai ka ga masu wannan kamar ba su so fitina nan ma ta ƙare. Da Allah ya sa mai imani ne, yana da imani aka tura shi, al'umma ne gaban shi, Allah yake jin tsoro, to wannan zai kiyaye maka abin da za a bashi na aiki. Wannan yana mana misali da harkar security. Haka nan malamai da doctor yake faɗi, da Prof yake faɗi, malamai a makarantu, shi kan shi imanin ne yake tunkuɗa mutum ya je yi karatu da wahalar shi da zafin shi. Amma ba ka da imani, karatu a wahalar shi ba za ka yi ba, cewa za ka yi bari kai kudu tafiya neman kuɗi, ka je a rashin imanin ka, kamar da ya ce ka kwaso cuta, ka kwaso rashin lafiya ka kawo ta gida. Amma inda imani zai daure ya tsaya yi karatu, ba ma sai an biya shi ba sai an ce an ɗauki nauyin shi ba, shi da kanshi zai tafi tashin ya zai biya kuɗin makaranta. Ai mun ga irin su wanda muka yi karatu da yawa, wanda suka sa kansu karatu ba ƙiyansu ba, su suka yi karatu. Wanda suke ba su so aka sa su ba su yi karatun ba. Haka neman kuɗin nan, ya faɗa neman kuɗi ba imani, da ya ga dukiyar mai abin nan, dukiyar mai gidan shi kwasa zai yi. Amma da yana da imani ba zai taɓa ba. Saboda haka shi wancan, shi yasa annabi ya concentrating akan menene, ya emphasizing akan imani. Sahabbansa duk kowa wanda duk in suka bazama a duk wani bangare da suka tafi ya gamsu da su. Amma yau ka gaya man, in yau aka yi recruiting wanda za a yi recruiting a aiki ne, a 'yan sanda, a kowace bangare wanda za a tura, ana ga kamar za a sami sauƙin ake samu. Ka dawo bangaren 'yan siyasa mu, ya shiga siyasa, ciyamomin nan namu duka siman afuwa da ake ɗauka su tafi abin da local government ɗin su ci gaba. Shi gwamna da zai hau jihar ce da local government ɗin ne gaba, ba dukiya al'umma bace ake bashi, inda imani zai taɓa. Ai ba tashi bace, ba ta gadon shi bace, ba gada ya ba, kuma ba kasuwa ya je kasuwanci ya sami kuɗin ba. Amma tun da bai da imani zai cinye kuɗin, ina ganin kamar halayyaci. 'Yan majalisar mu da suka tafi, da suna da imani, ba abin da shugaban ƙasa zai ba su a matsayin cin hanci don su wafaƙa mai abin da yake so da dukiya al'umma. A je a ranto kuɗi, a zo a rabe su, ba abin da aka yi ma al'umma. Da imani wallahi ba za su taɓa dukiyar ba. So da haka abubuwa ne guda biyu sai an sami asali, imani a cikin zukatan al'ummarmu da tsoron Allah da takawa. To duk abin da aka zo aka ce su yi, siyasa ne ya tafi, ya zo ya tsaya takara, al'umma ne gaban shi. Kasuwa ya tafi, ba zai ci riba ba, ba zai ci amana ba zai aiki aka bashi tsaro, ba zai ci rashawa ba, ya ci amanan mutane.
saboda haka abubuwa ne guda biyu sai sun haɗu, sai ka ga al'ummar mu ta gyaru, mu sami yaran mu su tashi a cusa musu imani da aƙida mai kyau, sannan a zo kuma a ɗabbaka a aikace, a tsare kowa sai ya aiki da abin da ya koya. Wallahi ilimi zaka ga mutane da kansu suke tashi suke neman shi, amma babu yaran nan da suke tafiya yanzu neman kuɗi kwata jahilai ne fitik, ka je ka gani, bayan jahilai ne a ilimi, jahilai ne a imani tsakaninsu da Allah babu. Shi yasa da an ba su makami za su je su ɓanna. Shi yasa abubuwa biyu ne sai mun haɗa su, mu koma mu karatun ta da tsakar rayuwar manzo da yazo ya sa mutane ba taɓargazar da ba a yi, a ce a yi shekara 40 ana yaƙi saboda abin da bai taka karya ba, amma da yazo da kufa kan abin nan ɗinsu, gyara musu imani da takawa, shikenan aka zo Madina. Ka dubi irin rikicin Madina, yaƙi tsakaninsu da Khazraj, sai suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, saboda me? Imani ya haɗa su. Amma babu imani yanzu za a haɗu a yi ta rikici akan wannan duniyar, kamar yadda muke gani. 'Yan arewa 'yan siyasa ma ga sunan a rarrabe suke, masu kuɗin mu rarrabe, sarakunan mu rarrabe. Da imani ƙasar ce a gabanmu da al'ummar mu da tsoron Allah za mu koya mana tambaya, za mu gyara. Saboda haka ni kullum wannan mafhum ɗin yana kan shi, kuma ba zan gushe ba, saboda tunda ina da misali. Annabi bai iya canza al'umma da waye da dabara ba, sai da imani. Sahabbai da suka zo kakaf ɗinsu wannan tsarin suka ɗauka, sai kuma kaga komai ya tafi daidai. Mace ce, namiji ne, matashi ne, tsoho ne, sai ga ya hau layi. Amma wallahi muna da matsala ta ɓangaren aƙidar mu, ba abin da za mu iya gyarawa. Ku kanku 'yan midiya ɗin yanzu a wannan social media muna gani wanda ba su da imani cikin kuma da sa aƙida, banda sharri ba abin da suke yaɗawa, banda sharri. Amma masu imanin ku gashi nan, banda alkhairi ba abin da kuke yaɗawa. Ashe kaga imanin ne zai mana jagoranci, mu gyara al'ummar mu. A gidanka yau in kana da yaranka sun fahimci addini, shikenan ka huta. Ba za ka je ka ta fama da su, amma inda matsalar addini da fahimtar sunna, ka dinga fama suna yayibo maka fitina a cikin gidanka. Haka a ƙasar take. Sallah kamar da muka sani, magabata kullum abin da suke cewa alamar kayi aiki an karɓa kyakkyawa, ka biyo kyakkyawa da shi. Alamar kai aiki kyakkyawa ka biyo mummuna akai ka ragargaza shi, alamar wancan ɗin ma ba a karɓa ba kenan. Saboda haka in kai aiki hasana, to kai abin nan ka bibiye ta da hasana. Shi yasa kaga Ramadan sittatu Shawwal na nan tafi zaka yi. Sannan kuma qiyamul layli da kai ba fa daina zaka yi ba, halartar ka masallaci akan lokaci ba daina zaka yi ba. Wannan alamar aikin ka ya gyari kenan. Amma muddin ka ɗauki Ramadan an gama daga yau, ka shiga taɓargaza, sallar jam'i kuma ka aje, sannan ka tafi cakuɗa maza da mata. Yadda garin Kano mata musamman suke gangan ko na ƙungiyoyi da club su shigo Kano saboda gundumin sallah, su ruɗi matasan mu, aje a yi ta lalata, a yi ta tsinantaka da rairaye. Wanda suka yi wannan ba su fahimci Ramadan ba, kuma ba su fahimci mecece ibada ba. Ibada abin da kake wa abudu rabbaka hatta ake kaliki, kai ta bauta ma ubangijinka har sai yaƙini ya zo maka. Yaƙini ita ce mutuwa. Amma ka yi yau, minan kasan mutuwa ko tana nan? Saboda haka ni shawara ta gare mu, kuma abin da ya kamata, Ramadan da muka gama ya zama makaranta, wata kwaleji ce ta horo. Ka saba tsayo da to ka ɗore, ka saba azumin nan to na nafila kar a baka a baya. Halartar masallaci kan lokaci da masallatan mu suke cika, to kamata su ɗore. Amma kamar yanzu a ce da ya wuce, kuma wannan ba daidai bane, kuma akwai ban tsoro da firgici, ko aikin ma ba a karɓa ba. Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu, Allah ka sa shugabanninmu, Allah ka yi masu jagoranci, domin ba za mu fasa masu addu'a ba. Shi shugaba duk da lalacewa shi dole ne ka masa addu'a, tunda haƙƙin shi ne. Muna addu'a shugabanninmu, Allah ka nuna masu gaskiya ce ka ba su ikon binta, sannan ka nuna masu ƙarya ka ba su ikon guje mata. Sa'annan lallai mu abinda na faɗi a bayani na, kar mu zama an sare mu a rami mu sake jefa hannun mu a sake saran mu. Wajibi mu tashi mutane ne sai su tayi su rijista. Manyan mutane gaba ɗaya na arewacin Najeriya ba sa fita zaɓe, ba ma sa zuwa filin. GRA ɗin nan ka zo gaba ɗaya akwatuna, can awon igiya unguwanninmu su ake zuwa a tara yara, su suke zaɓe. Shi yasa sai kaga an zaɓi duk wanda zai zama shugaba ba da ya cancanta ba. Amma da manyan mutane na fita suna zaɓe, za a zama mutum nagari zai tsaya, nagari su fita su zaɓe shi,
za a sami canji. Mun gani an yi gwamnati wacce take kamantawa da sunan addini, mun gani tasirin da ta yi. Sadda aka zo aka samu mara wanda ba su samu da addinin ba, mun ga kuma tasirin da ta yi. Saboda haka ni kira na wajibi a tashi, ba zai duk addu'a za mu yi, amma wallahi addu'a sai da aiki. Da wanda zai addu'a kawai shi kenan da shi ne manzo. Amma annabi ya je Badar, ya je Uhud, ya je Khandaq, duk wannan alamar ce ta sai ka tashi ka taɓuka. Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.